Fauziya me haka? Kina bacci kuma kina ta faɗa? Faɗa mini menene? Menene gaya min? Aminu Idris na kama. Nake masa horon abin da ya aikata. Ko a mafarki yadda na ga zai mutu raina ya min daɗi sosai. Aminu kuma? Ke har yanzu baki kubuta daga tunaninsa ba? Duk da baya kusa da ke? Haba Fauziya, ki ɗauki abin da yi ki watsa shi baya, kada ki ƙara waiwayawa. Dole zan waiwaya Hajiya, ba zan taɓa barinsa ya ci bilis ba. Ba za ki iya maganin shi ba, saboda ya fi ƙarfinki. In ma kin iya maganin shi, a ina za ki gan shi? Ko a ina yake, sai na nemo shi, kuma sai na ɗanɗana mashi irin abin da ya ɗanɗana mu. Allah ya kyauta. Tashi mu je kiwon ka, mu tafi. Wa alaikum assalam. Gani na iso. Gani a wurin da kika ce in tsaya.
to sai kin zo. Ka dai ci moriyar Facebook. Ai ita ce hanya mafi sauki da zan iya samun ki. Ani na sauƙaƙa maka samu na ba Facebook ba. Da na ƙi reply text ɗin ka fa. Da na ƙi tura maka namba na kuma fa. Tabdi jam. Ai ko da na sha wahala. Dan na san ni dai ba zan iya hakuran kyale ki ba gaskiya. Saboda me? Ai kin fi kowa sani. Dan kafin in san cewa kin haɗu, kin fi kowa sani. Kafin in san cewa kin fi kowa iya murmushi, kin fi ni sani. Ke ce mace da take da mastaki din da ta iya bude kowane irin zuciya. Kabiru, ba zan boye maka ba. Na dade ina jin daɗin bakin nan na maza. Ni ma na zargi haka. Shi yasa nake yi miki maganan abin da bai shafi daɗin baki ba. Ko kuma kake maimaitawa ba? Yanzu dai me kake so na yi maka? Abin da nake nema a wurinki, darajarsa ya wuce in neme shi a nan a tsaitsaye. Kamata yi mu dan samu wani wuri da za mu zauna mu dan siyo drinks muna dan tsotsa ko sai mu magana. Shikenan. Kamar haka kake so kenan? Ba wai kamar haka nake so ba. Kamar haka da ya dace. To bismillah ina sauraron ka. Na ɗauki wannan tambayar taki a matsayin tambayar gwagwa. Amma duk da haka zan baki amsa. Abin da nake nema a wurinki shine ki bani damar yin soyayya da ke. Na san tatsuniyar giza ba zai wuce ta koki ba. Shi yasa tun da ka zo nake neman hanyar da zan gaya maka an riga ka. Idan dai ke ba likita bace, to kar ki sake faɗa min haka. Dan jini na zai iya hawa. Kuma idan ya hau baki san yadda zaki. Kai kuma sai ka riƙe abin da na faɗa maka, ba sai na maimaita ba. Idan ba haka ba, mu ƙarasa bakin asibiti mu yi da hiran mu a wurin. Ya kamata ki sani cewa wannan shine zamana da ke na farko. Idan ke ma abociyar wasa ce, to ki sani cewa wannan wasa zai iya cutar da ni. Tabbas ni ba abociyar wasa ce, amma wannan ba da wasa nake yi ba. Wallahi wani ya riga ka warce soyayyata har ma da yarjejeniyar aure. Idan dai wannan magana da kika yi min a rubuce take. Akan yashi take ko akan dutse. Ni mutumiyar Neja ce, ba cikakkiyar Bahaushiya ba ce. Ka fito ka faɗa min abin da kake nufi don in fahimta. It's okay. Safiya. Na'am. Idan ban samu soyayya daga gare ki ba, me zan samu? Kai da ka nemi soyayya? Komai ka samu ba ita ba, ai ba burge ka zai yi ba, ko ba haka ba? Ni ban zo gare ki don ki burge ni ba. Na zo ne don neman yadda za mu yi kasance tare. Amma idan ban samu ta yadda nake so ba, ke sai ki bani ta yadda yake so. Na san so kake in baka damar da zaka zama abokina. Kai kuma sai ka samu hanyar da zaka kawo rudu a yarjejeniyar da iyayena suka min na maganar aure na da Usman. Idan kina tsammanin cewa na zo ne in yi miki wayo, to ki sani cewa kaddara duk ta fi mu wayo. Don haka kar ki hana ni komai saboda farfaganda da zuciyarki take tsami. Shikenan. Ka zama abokina. Amma babu wata maganar amma. Irin sallaman da zamu yi da kai kenan? Kada ki je ki canja ra'ayinki. Abotar ma daga baya ki so ki ce kin hana ni.
tashi ki raka ni dan na san aboki mai ana raka shi ko. Rage daɗe. Baka da Umar ne. Rage daɗe. Yawa. Ya gida aiki. Lafiya lau. Da Allah rage daɗe taimako nake nema. Taimako? Me zan yi maka? Allah taimako nake nema yadda Allah ya taimake ki. Ina jin ka. Allah na ganki da Alhaji Kabiru babba. Nake so da Allah ki shigar da ni gurinsa. Ka shigar da kai. Me zai yi ma? Allah ne shinkafa nake siyarwa a garinmu da kuma jarin karamin jari ne. An wayi gari harkar ci da kaina ma da ƙyar nake iya ci da kaina bare har in rike karatu. To shi me ya haɗa shi da shinkafa? Ranke daɗe ba ki sani ba ne. Ai shi ne duk wata shinkafa da za ta shigo ƙasar nan daga Thailand ta hannunsa take biyowa. Ban sani ba. Ni ma wannan ne karo na farko da na taɓa tsayuwa da shi. Ban san sana'arsa ba. Ki haƙuri, ni na ɗauka kin sani. Duk wata shinkafa da take shigowa daga Thailand ta hanyarsa take biyowa. Mutumin Kano ne. Not kawai in ya bani zan iya zama dila a garin. Kai ina ka sani? A makarantar nan na san ki, department ɗin mu ɗaya, sai dai ban san sunan ki bane. Ok, ka dai ji maganar da na gaya maka. Ni ma yau shine kare na farko da na fara ganinsa. Ka kuma bayan da za a yi na fara cusa masa mutane daga haɗuwanmu. Haka ne, ba damuwa. Ni dai na kama kafa da ke daga nan har lokacin da Allah zai baki ikon taimako na. Na'am. Amin, dan in aka ƙara irin wannan ranar so uku gida zan gudu. Ke kullum burin ki gudu gida? To, ki tashi dai ki sarrafa mana abin da za mu ci kafin ki gudu gida. Haba Safiya, sai ki ce baki da tausayi, ke ma kin san ba abin da zan sarrafa, sai dai mu fita mu saya. Hello, abokina. Haka ake abotar kwana ɗaya da yini ko flashin babu. Har an kwana an yi ni? Ai na san ke ba lissafi yake yi ba, da yake ko a jikinki. Ba haka ba ne, ya gari. Lafiya kalau gari wallahi. Gani nan akan hanyar makarantar ku. Ina fatan zan samu ganin. Da za ka mun afuwa, ka bari sai gobe. Wallahi yanzu nan muka dawo daga class. A gajiye muke ba za mu iya yin komai kuma halin da muke cikin wa muke ci. To ai shine daidai. Kin ga sai na dauke ku mu je mu samu wani kayataccen restaurant a cikin gari. Ko ya kika ce? Kaga, ban yi din ɗaura maka nauyi. Ba fariya ba. Zan iya ciyar da makarantar ku gabaki daya. Saboda haka kada ki ƙara ce kina dora min nauyi.
To shikenan sai ka zo. Wani friend ɗina ne wai zai zo ya kai mu restaurant mu ci abinci. Amma ko na ji daɗi. Allah ne masa albarka. Ai ko a matsayin aboki tarere yake abin daɗi ne. Sai ka daure ka wuce matsayin aboki a wajen. Kubra ya zaki ce haka? Bayan kin san ni ba allura cikin ruwa bace ba. To ba sai ki koma ruwan ba? Alhamdulillah, na gode yar uwata. Allah ya miki albarka. Amma ko Kubra baki da adalci a rayuwarki. Me ya abin rashin adalci? Dan ta yaki son mutumin da baka san shi ba ne? Au. Baki ma san shi ba? Ban san shi ba. A garin su yake, kuma bai taba zuwa makarantar nan ba. Sai bai ma damu da shi yake. Ya damu da ni, ayyuka ne suka yi masa yawa. To ai kin ga ke kam baki dace da mutumin da ayyuka suka yi masa yawa ba. Saboda ke mace da ke buƙatar kulawa 100%. Amma idan aiki wa mutum bai dace da ke ba dan ba za ki samu kulawa a wurinsa ba. Za ka fara kushe shi kenan kamar yadda na yi harsashe a baya. Ba kushe shi nake yi ba. Kulawar da za ki samu daga gare shi shi nake kushewa. Dan kina buƙatar mijinki a kowane lokaci kusa da ke. Gaskiya yake gaya miki Safiya. Kubra, ba na son ki bada goyon baya wurin raba min hankali dan Allah dan Annabi na roƙe ki. Kubra kyalita. Ai indai rana ta ci gaba da fitowa to zai ci gaba da haska mata hanya. In ma bata haskaka mata ba ni zan zama fitilan da zan haskaka mata hanya. Basaja, Basaja, Basaja. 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 Wannan ne karo na farko. Amma ga shi ba na son komawa gida. Me yasa? Saboda Usman ya iya leƙa zuciyarta ta cikin idona. Sai da ina tsoron wannan kai ya leƙo ya ga son sa na kasa. Ai gara haka ya leƙa da kansa ya gani. Dan na tabbatar cewa za ki ji nauyi wajen gaya masa. Nauyin ba a wajen gaya masa yake ba. A wurin sanarwa mahaifin yake. Wata haɗuwa na da Kabiru zai iya zama min matsala a rayuwa. Kabiru bai yi kama da wanda zai zama miki sanadin fitina ba. Bari in gaya miki ni hankalina ma ya fi kwanciya da shi a tare da ke. Safiya, matsayin fa aboki kika bashi. Amma fa ki duba ki gani domin ki ya baro Kano ya zo Zaria ya fi a kirga. Basaja, Basaja, Basaja. Basaja. Safiya. Na? Tunanin me yake haka? Ba tunani nake ba da haka nake so na bacci. Bacci? To kadda yake zo ki bacci mu kwata. Au, ashe fa kai bako ne baka san hanya wurin ba. To bari in wartsake. Kai, Allah ya sa kar a ga wata gobe. Saboda me kika ci haka? Ana son daga dawowa na yau in tashi da azumi gobe. Na fi son idan na zauna na dan warwasa idan ya so gobe sai a tashi da azumi. Me kike raba wa talakawa ne da azumi? Ba komai, me zan ba su? Me nake da shi? Ha ba za ki ce ba komai. Kamar ki ai ya kamata a ce dai kina dan ba da sadakan wani abu. Kin ga ko da a ce buhun siga guda ɗaya kika raba wa talakawa ai is something. Tunda kin gani kusan ce ina raba trailer biyu ne kowane azumi. Trailer biyu? Kwarai kuwa. Ko da shike ko da shinkafa. Amma trailer biyu ai da yawa. Wa ya gaya miki cewa mu ne shinkafa? Wani saurayi ne yake faɗa min wai duk shinkafan da yake fitowa daga Thailand a hannunku yake sauka. Har ya nemi in yi masa hanyar ganin kama. To me yasa baki haɗa da shi ba? Ban san shi ba fa. Makaranta ce kawai ta haɗa mu.
na sani ma ko ɓarawo ne. To ai da kin haɗa shi da nima kawai zan tura shi garinsu ne in je can kawai sai a bashi shinkafa. Garinsu ka san shi ne? Ko ban san shi ba zan iya haɗa shi da wani a garin da yake sai a bashi shinkafa, saboda ni idan na bashi zan iya mantawa kawai, sai dai idan a Neja yake shine ba zan iya bashi kaya ba. To me yasa ban da Neja din? Saboda a Neja ne kadai ba mu da dila. Na zuwa. Assalamu alaikum Alhaji. Wa alaikum assalam Alhaji Halliru. Kana lafiya? Da Allah ina so in turo wata wajenka ne za ka bata shinkafa. To Alhaji an gama. A ina take? A Neja take. Ko da ita za a sha bikin ne Alhaji? Ka san fa mun ba so kai aure Alhaji. Saboda me kace haka? To Alhaji muna karuwa da kai kuma kai ka wuce mu baka wani abu. Shi yasa muke so kai aure ko dan mu zo mu watsa daloli. To insha Allah zan yi aure kwanan nan Alhaji Halliru. Karka damu. To Allah ya sa kai mun text din adireshin yarinyar. Za a aika mata da buhu 100 gobe insha Allah. To insha Allah yanzu nan ko zan turo maka. Nagode. Yawwa. Kina ganin guda 100 zai ishe ki? Har sai ka tambaye ni ma? To shikenan. Wai garin nan naku za mu kai kuwa? Gaskiya yi nisa da yawa. Har ma fa mu mun riga mun kawo. Basaja, Basaja, Basaja. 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 Basaja, Basaja. Tambayan ki nake yi. Shi Usman kuma ya zaki da shi? Zan yi masa bayani yadda zai fahimta. Na tabbata ba zai auri wacce babu soyayyarsa a tare da ita ba. To, mahaifinki kuma wa zai mishi bayani har ya fahimci haka? Umma ke ce. Ni? Babu ruwana. Sai dai ki same shi da kanki, ki mishi bayani ko zai fahimta. Kenan. Zan gaya mishi Allah ya sa ya fahimce ni. Basaja. Ƙara mun magana gwamnati suke. Dadi baka fahimce ni ba ne. Usman ya gaza wajen kafa kansa a wurina. Ya kasa ziyarta ta a makaranta. Ya kasa nuna duk wani hoɓɓasa a game da magana aurena da shi. Ko dan yana gani yadda kake da mahaifinsa shi yasa ya kankance haka. Wannan ya isa shaidar ko bayan ya aure ni zai nuna sakacin ɗawainiya da ni. Amma ka Kabiru yana nuna kulawansa matuƙa a tare da ni. Kuma na tabbata ka dadi ba za ka so haka ba. Kaga idan na aure shi zan zama 'yar gatan duniya. Domin kaga baba ka nuna min kulawa a matsayinka na mahaifina. Haka shi kuma zai nuna min kulawa a matsayinsa na mijina. Sannan kuma za ka ci moriyan haɗina da shi baba. Wace moriya zan ci? Dan waye shi? Me zai iya bani? Karki kuskure ki kawo zancen banza zancen wofi. Ba shashanci ba ne baba. Duk wata shinkafar talan da ake shigo da ita ƙasar nan ta hannunsa ake shigowa. An ce not idan ya bada ya isa a mai da mutum babban dilan shinkafa. Sana'an ne shinkafa, suga, fulawa da sauransu. Ta hanyar haka za ka iya samun damar da za ka iya cin ribar gagarumar ribar shinkafa. Da wannan ya ruɗe ki har kike so ki yi wasa da Usman ba tare da kin tabbatar ba? Na tabbatar daji. Yaronsa kawai ya kira ya ce ga wata yarinya a bata abin da za ta raba da azumi. Sai yaron ya ce a tura masa adireshi na. Yanzu da safen nan aka mun waya aka ce ga buhu 100 na shinkafa kan hanyar zuwa gidan. Kaga dadi idan Kabiru ya zama sirikinka to za ka iya fin duk wani dilan shinkafar da ke ƙasan nan. Ni na fi ƙaunar rayuwarki. Na fi ƙaunar in ganki cikin jin daɗi.
fiye da abin da zan samu. Rayuwana da Kabiru abba zan fi jin daɗinta. Don Allah ka amince. Basaja. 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 Shi kenan. Yanzu buhu 100 yana hanya? Yana hanyar zuwa. To, shaida mishi ina son ganin shi. Basaja. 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 Alai Kabiru, ka sa ‘yata ta yi watsi da shekararren alkawari. Na fata ka shirya zame mata ingantaccen madadi. Alhaji ai alkhairi ne ya haɗa da Safiya. A lokacin da 'yan uwa da abokan arziki suka zazzare ni da cewa na yi aure. Kuma Allah ya dana maka alkawari zan zame wa Safiya fiye da yadda kake tunani. In dai har za ka sa albarka a cikin abu. Ai albarkata ba abu ne mai wahala ba. Nake sa wasu 'ya'yan ma bare 'yata ta min bayanin shinkafa da kasa aka bata har buhu 100. To Allah ya saka da alkhairi. Amin Alhaji, amma ai wannan ba komai bane. Na sani dan ta min bayanin yadda kake da shinkafa. Shine ma yasa ni tunanin watakila ko Allah yana nufin mu kasuwanci tare ne ya haɗa ka da 'yata. Ni ma na yi tunanin haka a lokacin da na gano irin sana'ar da kake yi. Sai na ga cewa kai ka fi dacewa da in yi wa hanyar shinkafar nan. Shi yasa sai na ga kawai zan haɗa ka da diloli na da suke jihohi 10 da ke cikin ƙasar nan, in yi so sai ka rika musu supply ɗin shinkafa su rika karɓa ta hannunka. Jihohi 10 Alhaji Kabiru? Alhaji ai duk abin da nake samu a duniya na 'ya'yana ne, kuma 'ya'yana jikokinka ne. Saboda haka dan duk wani abu da zaka samu karuwa da ni zan samu duka gida zai koma. Abin da ya sa ma gana baka jihohi 10 dan na san sauran jihohin ba za ka iya wadatar da su da supply din da za ka karba bane. Shi yasa na ce 10. Amma nan gaba idan ka ƙara ƙarfi sai in ƙara maka sauran jihohin ka riga ba su kaya. Na gode Alhaji Kabir, na gode kwarai. Yanzu ya batun supply din zuwa gare ni. Abin da za a yi zaka bada kaso 1 ne cikin kaso 3. Idan aka turo maka kayan ka saida sai ka cika sauran kaso 2. Abin da nake nufi a nan shine misali zaka bada miliyan 100. Idan aka kawo maka kayan miliyan 300 ka saida sai ka ciko miliyan 100. Ai ni a shirye nake. Yaushe za mu fara? Daren da ka shirya Alhaji. Ai ni ko yanzu kake son miliyan 100 zan iya baka. Ko yanzu. To shikenan Alhaji. Sai ka rubuta check na miliyan 100 ka bani. Insha Allah daga nan zuwa sati 2 kaya za su zo Niger. To shikenan ba damu. Ai ina ganin ko yanzu ma ni zan iya. Sai kuma maganar Safiya. Ina so ka bani dama. Sai in gaya wa magabata na domin su zo su yi magana nan da sati 2 haka. Alhaji Kabiru ba matsala. Tunda dai ta ce kai take so, ni ba zan wa 'yata dole ba. Abinda 'yata take so, ni ma shi nake so. Wallahi Hajiya, na ɗauka faɗa wa Usman canjin da na abu ne mai sauƙi, amma na kasa faɗa mishi. Ni ina ruwana. Rashin kyautatawa da kai ku biyu ke da ma'aifinki. Kuna ganin akwai wani riba da za ku samu ne? Ba haka bane. Ba kuma maganan mamora bane. Ana maganan kwanciyar hankali ne. Kabiru ya fi Usman nagarta Hajiya. To ai sai ku yi. Tunda kuna ganin hakan ya fiye muku. Gashi nan ma yana kira na zai gaya min ya san kowa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina so in gaya miki wasu magana guda biyu.
ɗaya wanda kike tsammani, ɗaya kuma wanda ba kya tsammani. Ina sauraron ka. Wanda kike tsammani shine na iso Abuja lafiya, kuma ina cikin ɗakin hotel ɗin da na kama yanzu haka. Alhamdulillah. Saura na biyu. Na biyun kuma ki natsu sosai ki ji. Lokacin da na fara haɗuwa da ke a shagon waya, daga ganinki sai na gane cewa ke 'yar masu kuɗi ce, saboda irin adon da kika yi komai na jikinki mai tsada ne. Kuma don ki tabbatar min da haka, kika sai waya ta 93,000, kika bar wa yaron mai shagon sauran canjin naira 7,000. Tun daga wannan lokacin sai na fara bin diddiginki har izuwa cikin Facebook, kuma muka na riga na yi bincike na gano wane ne mahaifinki tun kafin in zo makaranta mai ganawa ta farko. Kin san ko me yasa ne hakan? A'a, sai ka faɗa. Saboda kawai da damfare ki. Damfara kuma? Wace iri? Kuma wannan saurayin da ya zo ya same ki a makaranta yake cewa ki taimake shi ki masa hanya don ya samu shinkafa a wurina. Ni na turo shi, ba kowa ba. Shinkafar da na sa aka baki buhu 100, na biya su tintini, ina ɗaya daga cikin shirina. Yanzu gashi kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Naira miliyan 100 kuma da na karɓa daga hannun mahaifinki suna nan a cikin akawun ɗina a kwance. Shi ba zai ƙara ganin su, ke kuma ba za ki ƙara gani na ba. Sai ki kuma can wurin saurayinki wanda kika yi wa butulci duk da ya soki tun shekara 2 da suka wuce. Sannan ki faɗa wa mahaifinki cewa ya rage kwaɗayi. Kar ki manta da ni, don ni ma ba zan manta da ke ba. Ke ce mace ta 8 wanda na damfara, amma naki ya fi na sauran tsoka. Na gode, sai wata rana. Safiya! Safiya! Ke Safiya! Barka ko? Ki kawo min lakasera kawai da donut. Ki dan yi sauri da Allah. Okay, nawa ne? Kirge ta ne. Basaja. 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 Ka gane wancan yaren kuwa? Ban gane ta ba ne daga ciki. Wanta ja motar mana. A ba
ban gane ta ba, ina take? Ai babbar yarinya ce in gaya ma. Babanta hamshakin mai kuɗi ne. Ai a tara suke ai. Ma a banza take shan gamshi ba. Ka san yayan masu kuɗin nan akwai sai da daga kai. Ba shan ƙanshi bane. Baka fahimce ta bane, da ka fahimce ba ka gaya mata haka ba. Ai tana da sauƙin kai yarinyan. Ko? Ko bata sha kamshi ba dai, ta sha kuɗin mu. Sai su sace mana kuɗaɗen mu su zo suna mana burga da shi. Ai inda kai kuskuren kenan ai. Sar babanta ba ma'aikacin gwamnati bane. Babanta Allah ya masa nasibi, shararren dan kasuwa ne. Tsofaffin kamfanoni yake saya yana tayar da su. Ai shine suke gasa shi da Alhaji Hadi Musa ai. Basaja. Za kana so kenan ko ta yi maka? Ai yarinyan, ai yanzu zamu je mu karɓa nan ba mai. Za dai ka amsa. A me zai hana? Ba na cikin wannan tafiya. Ka ga ta jizga ka, kai kaɗai ta mawa. Hausawa sukan ce da rashin tayi akan bar arha. Wallahi tsab zan je in karɓa nan ba. Bari ta gama. Kai dai bari ta gama. Bari tana nan ba. Amma sai dai ka je kai kaɗai ko? Ni ba na cikin wannan tafiya. Wallahi ko ni kaɗai zan je, kar ka damu. Kai dai ka ankare ka za ta tafi ka gaya mu. Ga kanan gata, ni iya abin da zan ci. Allah ba ka sa'a. Amin. Waiter. Baki karbi kudin ta ba kuma zaki tafi? To yallaɓai ai ya biya. Yallaɓai ya biya. Wa yallaɓai kuma? Gashi can a jikin mota, gashi can. Salamu alaikum. Amin wa alaikum assalam. Da Allah malam me yasa ka biya mana kuɗin abinci bayan ban buƙaci hakan ba? Ni ma tunanin da nake yanzu kenan. Me yasa na biya muku kuɗin abinci? Alhalin za ku biya wa kanku. Kuma gashi ban san ku ba. Amma daga ƙarshe sai na gane cewa ke ce kika saka ni. Dan ban taɓa ganin wata mace da na yi mata kallo ɗaya ta ɗauke hankalina ba sai ke. Ni kuma ban taba ganin namijin da ya raina min hankali ba irin ka da yake tunanin zai ja hankali na zuwa gare shi da wasu 'yan kuɗi. Ko raini da kansa bai sai ya raina ki ba. Saboda haka ki tunanin cewa dan raini ne miki haka. Wallahi tsoro ne ya sani. Tsoron me? Wato kina kama da damusa wajen kwarjini. A lokacin da na ganki, kamata ya ce in tafi wurinki, in ɗauki kujera in zauna a kusa da ki, in gabatar da kaina. Wataƙila zan yi dace in samu murmushinki. Amma daga baya sai na ce bari in gwada ta wannan hanyar. Wataƙila zan yi dace in samu kalmominki. Kuma ba ka tsoron kar ka ji munanan kalmomi daga gare ni? Babu wata kalma mummuna da zai fito daga bakinki. Ko da a ce zagi kika yi, wataƙila kin yi ta ne don ta miki wata amfani. Kar ka yi tsammanin wannan tsaranin da kake yi zai taɓa shiga jikina. Ni dai kawai ka gaya min nawa ne abin da ka kashe in biya ka kuɗinka. Ba za ki iya biya na kuɗina ba. Don kuɗin da na saya miki abu suna hannun masu abinci. Ai kuɗi duk darajar su ɗaya. Ko nawa ne zan baka adadin su? Ban yadda ba sam. Don kuɗin da na saya miki abinci da su darajar su daban ne. Kamar yadda ke ma darajar ki daban da sauran mata. To shi kenan. Tunda haka ka yadda da shi na gode Zainab mu je. Shi kenan? Kamar ya shi kenan. Wai ina nufin ba za a ji kaina ko lambar waya a bani ba? Ai nan ba na ba za ta taba araha ba. Sai ka ce biyan kudin abinci. Ai inda kai kuskuren ki, ai inda kai kuskuren ki. Babanta ba ma'aikacin gwamnati, babanta ba ma'aikacin gwamnati, babanta Allah ya masa babanta shararren dan kasuwa, shararren dan kasuwa, in kamfanoni yake saya. Kai tsammanin wannan tsaranin da ake yi zai ni dai kawai ka gaya min nawa ne abin da ka kashe.
namba na ba za ta tafi. Ai namba na ba za ta tafi. Sai ka ce biyan kuɗin abinci. Malam lafiya? Da aka yaya? Ya na ganka a nan? Nan cikin gidanku ne ai. Bai kamata a ce kin yi mamakin ganina ba. Dole ne in yi mamaki. Saboda ban gayyace ka ba. To wai ma ya aka yi ka san gidanmu? Dole ce ta sa na san gidanku. Dan ba zan iya haƙura haka nan ba. Dan wallahi gidanku ko a cikin gajimare yake, ina tabbatar miki da cewa za ki gani a ciki. Saboda ba zan iya haƙura da ke ba. Yanzu kuma me kake so a gona? Ki rushe katangar da kika gina a tsakanin da ke. Ki bani dama in mallaki lambar waya. Wannan kadai nake bukata. Lambar wayata ba mai araha bane haka. Ina fatan na faɗa maka a baya. Wato a wannan fannin ni da ƙiƙi ne. Idan za ki faɗa min so dubu zan manta so dubu. In ga babu amfanin maimaitawa. Na ga halaman kai me na ci ne. Maybe ina baka namba ta maka dame ni da kira. Ba zan dame ki ba. Kokarin da zan yi shine a kullun zan riga kiran ki so daya duk bayan awa daya. Kowane awa? Wato kul 24 ma kenan a rana. Yayi yawa ne? Bai yawa ba. Za ka iya kira ka ji wayana a kashi. To hakan ma arziki ne. Ka kira masoyiyarka ka ji wayarta a kashi. Ya fi daɗi akan ka kira wata ta ɗauka. Duk wannan kururutanin da kake ba zai taɓa ratsa jikina ba. Ka wayar taka. Alkhairin kenan ai. Kin ga idan na mutu bakin huta ba? Ba na fata hakan ya faru. Don Allah ka dinga faɗin alkhairi. Ba zan kyautata miki zato ba. Sai kin kyautata min burinki. Ki bani dama a gidanku a sanda ni. To shikenan. Bari ga mama na ta shigo. Zan yi shawara da ita insha Allah zan kira ka da daddare. To shikenan. To sai an jima. Waye za a yi shawara da ni a kansa? Wallahi mama wani saurayi ne. Duka satin mu biyu da haduwa da shi, amma kwata-kwata ya damu da sai dai in gabatar da shi a gidanmu. Waye shi? Me yake yi? Kar ki sake ki je ki kwaso mana kaska raɓin mai jini fa. Ban san me shi ba, amma yana da kuɗi sosai. Don irin motocin da yake hawa ma kawai sun isa su hana a kawo masa raini. To in haka ne ki kawo shi. Domin ni dama talaka ne kawai ba na so ki kwaso mana. Ni ma zuciyata tana faɗa min haka ɗin, amma ina so ne sai na tantance shi sosai. Amma fa har yanzu ba ban san me sana'arsa ba. Ai kin yi mai wuyar tunda kika kawo mana shi. Shi ma kuma yayi mai wuyar tunda ya tara kuɗi. Duk sauran wasu abubuwa gutsuru mu ai mai sauƙi ne. Allah mama? Allah ki kawo shi kawai. Shike. Basaja. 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 Ba taɓa gaya min wani abu mai daɗin wannan ba. Ban kuma taɓa tsammanin cewa a rayuwata za a gaya min wani abu da ya fi wannan daɗi ba. Ban taɓa tsammanin zan gabatar da wani saurayi a gidanmu a wannan lokacin ba a matsayin mijin aure. Ba ƙaramar rawa ka taka ba fa wajen rushe min tsare-tsare na.
ai babu wani tsare-tsare da ya wuce na ubangiji. Allah ya riga ya tsara cewa zan samu farin ciki kuma zan auri macen da tafi kowace mace tsada. Ka bar tuna min ni mai tsada ce bayan ka riga ka maida ni mai araha, in kuma ba haka ba to zan ɗauka dukkan kalamanka a matsayin zolaya. Ke ne ce na mai da ke mace mai araha, in ba haka ba zan ɗauki batinki a matsayin tsinuwa dan babu wani abin Allah wa da ya wuce wannan. To shikenan, yanzu dai yaushe zaka gaishe da baban nawa? Zuwa jibi. Karfe nawa yake fita daga gida? 12. To zan zo jibi insha Allah. To shikenan. Ya ma ito na ewa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Lafiya lau? Lafiya lau. Ya hanya? Alhamdulillah. To masha Allah. Ka gane ni kuwa? Ƙwarai kuwa. Ni kuwa na gane kai ya za a manta da kai. Kai da ka zo nan kana raban zakka ka bani yadi 5 ka gan shi nan a jikina. Sai shanawa nake yi. Ba zan manta da kai ba Alhaji. Alfarma nake nema a wurinka da Allah ka taimake ni. Wurina ni? Ƙwarai kuwa. Mecece? Ko mecece ka faɗe ta in je bata ƙarfi na ba zan yi maka. Zauna bismillah. Bismillah. Ban sani ba ko kana kallon shirin fina-finan Hausa. Ƙwarai ko ni ke kallon fina-finan Hausa domin ko kaga ɗaya daga cikin waƙoƙinsa ne ina ji. To alhamdulillah. Wato akwai wata yarinya da nake nema a cikinsu. Su waɗanda suke shirin fina-finan Hausa. Ta yi suna sosai. Sunanta Safiya Musa. Ƙwarai ko na san Safiya Musa. Ai wannan fitacciya ce kowa ya san su. Wato har ga Allah ina matukar son wannan yarinya. Na buga amma ta ki bani haɗin kai. To kwatsam sai na ji an ce su fara ɗaukar wani shiri wanda a cikin shirin suna buƙatar a nuna kamfani. Ni kuma sai na ce mata ina da wani kamfani da za su iya zuwa su ɗauki shirin fim ɗinsa a ciki. Ka gane? Nan? Kware kuwa. Gaskiya duk da irin son da nake masa Safiya Musa. To in na ce zan ba da gurin nan a aikin fim to zan saka aiki na a cikin haɗari. Na sani baka da daman da zaka bada izini a zuwa ɗauki shirin fim ana. Abin da nake bukata shine zan zo da babban su. Idan na zo da babban su za mu haɗu da kai zan nuna masa cewa wannan kamfanin ya yi musu. Idan ya tabbatar da ya yi musu na tabbata zai koma ya gaya mata cewa wannan kamfanin nawa yana da kyau kuma ya yi daidai da wanda za su ɗauki shirin fim a ciki. To ni kuma daga nan idan na ba su ranar da za su yi aiki to zan gudu. Zan ce na tafi ƙasar waje. Idan na ce na tafi ƙasar waje zan kashe wayoyina su neme ni su rasa. Idan suka taho gurinka dan za a iya aiko wani daga cikinsu ya zo ya confirming cewa an ba da dama a aiki a wannan kamfani. Kai kuma sai ka ce musu gaskiya na yi tafiya na tafi ƙasar waje ban ba da izinin a zuwa aikin fim a nan gudun ba. Za su nemi wani guri su idan sun gama shooting ɗin fim ɗinsu ni kuma zan je in same ta. Idan na je na same ta zan san yadda za a yi in gyara abubuwa ba tare da an samu matsala ba. Kaga idan na auri wannan yarinyar shikenan. In dai dan wannan ne har ka samu damuwa. Amma yin shirin a cikin kamfanin ne shine mai wahala. Babu wanda zai zo ya ɗauki shirin fim ɗin. A to shikenan babu damuwa. A'a. Na so a ce gani ga wannan baiwa Allah. Ko kuma dai gashi wannan naka ne. Ni? Ƙwarai kuwa. Abin da nake bukata idan muka taho da su kai min ladabi sosai yadda za su tabbatar da cewa wannan kamfanin na wani. Iya ladabi kuwa. Za ka ga ladabi har sai ta yi yawa. Wannan kuma wannan katin ka rike shi a wurinka. Idan muka zo sai ka zo ka bani katin ka ce wasu baki ne suka zo suka ce a bani. An gama. Yawwa. An gama. To nagode. Shikenan. Nagode. To shikenan. Sai ka gani. Allah sai ka gani. Allah ke hanya. Ba komai. Ka lafiya. Nagode. Baka tike da baka. A'a, nagode.
To sanu ku da zuwa. Ina gajiya. To sanu ku da zuwa. Lafiya lau. Ya hanya. Masha Allah. To a cikin kuwa yake son ummi. Gashin Alhaji. To alhamdulillah. To ummi ta buƙaci ta gabatar min da kai domin ka zo mu gaisa. Kaga wannan yana nuna shaida cewar ta da kai take son ta aura ka zama mijin aurenta. To ta matsa min na ce to babu komai ku same ni a gidan gona ta saboda kusan kwana 2 bana gida. To shi yasa na ce ku zo ku same ni domin in san waye kai, daga ina kake. Ka san shi harkar aure dole sai da bincike domin abin da addinin musulunci ne tanada. Gaskiya. To wannan shi ne yasa kai mutumin ina ne? Alhaji ni mutumin Gombe ne. Sunan mahaifina Alhaji Lukman. Ya mutu tun ina shekara 3. Kuma ni kaɗai ne ɗansa. Ya dai mutu ya bar ni daga ni sai mahaifiyata. A hannunsa na gaji kamfanoni guda 2 waɗanda kamfanonin duka ba sa aiki. Sanadin mahaifina ya samu karayar arziki kafin ya rasu. Sai zamana cewa dole in sai da kamfani guda ɗaya son domin in tada guda ɗaya. Sai na sai da wanda yake nan Kano, amma wanda na sayarwa deposit ya bani. Sai na amfani da wannan kuɗin na tada kamfanin da yake Gombe. Yanzu haka da yana aiki, ana buga ledar ƙasa ne da kuma buhunhuna. To wannan shine dai sana'ata, kuma ba ni da aure gaskiya. Wal yayi kyau. Kaga wannan shine abin da ya kamata mutum ya yi akan mai neman auren yarsa. Kamfanin ka ina yake ne? Amma yana nan Sharaɗa. Sharaɗa? Ni ma kaga sana'ata kenan. Nakan siyan matattu kamfani in ta da su, haka dai nake. Ko yanzu ma na ba da cigiyar neman wani matattun kamfanin haka. Alhaji in dai haka ne ai zaka iya sayan nawa ke. Haba Muktar, bacin ka ce ka sayar da shi? To Alhaji wanda na sayarwa wani dan siyasa ne. To kuma a yanzu haka dai gwamnatin Gombe ba ta tafiya da shi. Saboda haka sai ya ce min in sayar da wannan kamfani in dawo masa da miliyan 100 da ya bani, dan ba zai iya cika min miliyan 200 da ya rage a hannunsa. Ni kuma na riga na gaya masa cewa miliyan 100 da ya bani na tada tsohon kamfani na ne dan yanzu yana aiki, sai dai ya haƙuri so lokacin da aka samu mai saya in ya saya a maida masa da kuɗinsa. To wannan in haka ne babu wani abu sai a maida mai da kuɗinsa. Me kamfanin yake yi? Takalma ne. Takalma. A ina kace yake? Sharaɗa. Idan babu matsala ma za mu iya tafiya gobe saboda ina son koma Gombe a gobe insha Allah. Duk lokacin ka samu dama babu matsala. Ka iya zuwa an gani son ba kuɗin ka bashi. Lafiya lau? Na gajiya. Muna lafiya? Wani Alhaji ne zo ce ga shi a ba mai gurin. Ok, to, na gode. Yawwa. Ni ban san mutane a garin nan ba wallahi. Amma ko ka san wannan? Ko waye Alhaji Hadi Musa kuma oho? Ai na sa Alhaji Hadi Musa. Karka damu. Shi ma irin harkar mu ɗaya da shi ai. Yakan sayan matattun kamfanonuka ya raya su. Asali ma yanzu maganin da nake baya dauke ni abokin gaban shi. To, kila ya samu labarin cewa zaka sai da ne ka farmaki ko? To Alhaji ko shirwa ne shi wajen kawo farmaki? Ai ka riga shi anan. Kuma ko da ce zai ninka kuɗin da zaka bani a wannan kamfanin. To ba zan sai da masa ba tunda har ya dauke ka matsayin maki. To ai balantana ba zai iya ninkawa ma. Ai na san halin mutum ne.
amma waje fa ya min kyau. To yanzu tunda mun gama komai a rubuce, ya kamata sai in baka cek na naira miliyan 100 sai ka kai wancan rudadden dan siyasan kudin shi. In ya so daga baya sai ka zo duk abin da ya kamata mi na arrangement da documentin sai ka bani in baka balance kudin ka ko? To shikenan Alhaji, babu da komai ya daidai Alhaji. Na gode. Masha Allah, sai na ganka. Yawwa. Na tashi lafiya. In ce ko abin da zaka tambaya kenan. Ba wannan zan tambaya ba. A takaice ma dai ba tambaya zan yi ba, bayani zan bayar. Ina jin ka. To bayani me? Ina so zan gaya miki cewa aure na da ke ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Me zai hana shi yiwuwa? Saboda na yi wa mahaifinki ƙarya domin na aure ki. Yanzu kuma ina son faɗa masa gaskiya, ki je ki faɗa masa. Baba na ai ba zai hana ka aure na don wannan ba, tunda ina son ka an gama. Shikenan. Ki je ki faɗa masa gaskiyar cewa ba ni da kamfani a ko'ina. Wannan shine kawai zai hana ka auren mu? Kai ka cika sarewa wallahi. Karki saurin cewa haka. Ki dai faɗa masa tukunna. To shikenan. Zan faɗa mishi. Yani zan fita ko? Daji. Na'am. Basaja. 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 Toga. Dama Muktar ne ya ce da ni in nema masa afuwa a wajenka. Muktar? To kuma me yi? Ya yi maka ƙarya don ya sami damar aure na. To amma kuma abin ya dame shi, shine sai min waya ya ce da ni in nema masa afuwa. Ni wani irin ƙarya Muktar ne? Ya yi maka ƙaryan yana da kamfani, alhalin ba shi da kamfani a ko'ina. Ba shi da shi dadi. Ka fahimce shi, ya yi maka ƙaryan hakan ne don kar ka yi masa kallon talaka, ka hana sa aure na. Alhaji lafiya? La haula wala quwwata illa billah. Lafiya? Muktar ya kai ni wani kamfani ya nuna mu. Har na ba shi deposit ɗin kuɗi naira miliyan 100. Dan damfara ne shi? Ya zo nan gidan ya